zuwa to kashi nan kawo dan sarki yana shiga cikin waka. Aikin karfi waka tafi mini dara Allah dafa mini dara Allah kai mini dafa Allah na bar maka ani kauna kasance bani da kowa sai jalla wahidin nema ne gurin gini nema ne gurin rini safe ne cikin wuni kafin ta kudi nake nema dan nan ne gurin wuni sai canji ya zo mini ni ma gashi na sani baiwar Allah ya yi mini da ta babu mai kira na sai dai in wanda na sani dara Allah dafa mini dara Allah ka yi mini yau na doshi can gabas an nuna na sani yau na doshi can kudu an nuna na sani yamma arewan muna biya fuskar tawan sani masoya na ni dai godiya nake kun tura ni tsallake kun tarfa ni na fake kullum godiya nake ba na iya muku walla kuma afuwa murmushi nake sai kunya ta cin mini ina ya da kuran gini dama da dama da dama da dama da hauni kira na washi kuke dara Allah dafa mini dara Allah kai mini ni ku ne hakan take ban so ku ji kwarzane ni kai wutan sarki na ce kullum godiya nake kun tura ni na daga in dai ba ku sai diga dan ban dauki bindiga dan fulani na shaidar ga wannan ai gida take ni ma din mu fillana sai ga Hausa na jiya na yi waka ta nahiya dara Allah dafa mini dara Allah ka yi mini ai rabbana shi ke mini komai ne ban ji na iyawa sai Allah ya yi mini mai waga ta nan tili bayan damuna fari ni dai ku yi afuwa a gare ni masoyin ku ni nake dara Allah iya mana dara afuwa ka yi mana dara Allah iya mana kamar yadda nake cewa masha Allah Ubangiji Allah ya bani jiba in yi rawa saboda yadda ya fara waka tiriyan hakika baiwa ce kawo Allah ya maka baiwa a daidai wannan lokaci za mu sallame ka domin mu je abu na gaba mai waka mune maka barka da mune maka fatan alkhairi Ubangiji Allah ya mai da kai gidanka lafiya muna godiya da kai wannan guri Allah ya mai da kai gidanka lafiya Allah mu kara wa kawo dan sarki babban tafi masha Allah to ba tare da bata lokaci ba kamar yadda muke ji muke gani zan yi amfani ga wannan dama in je ga uba kuma ko ce mahaifi ga wannan diya Alhaji Bulama ina maka barka da zuwa halartar gagarumin wannan birthday na wannan diya taka ranka ya dade an sha kyau dan an ce tailor ne na rigar kama basir ne kashe shi kamar yadda muke ji Abida wannan rana ta kice ranar farin ciki kice ina ƙara addu'ar ubangiji Allah ya karo shekaru masu albarka hakika an sha kyau an ji sabulu zan yi amfani da wannan dama in tashe ki tsaye domin ki gaida masoyanki kowa da kowa tare da iyaye kamar yadda muke tare da su a wannan guri a yana mu ƙara tafa mata Abida zan so ki daga mun hannunki na dama sama domin ki kowa barka da sauran Allah mu ƙara tafa mata ga kuma wannan mahaifi na ke muna tare da shi shi ma zan so ki kai masa gaisuwa masha Allah ga ta tana saukowa
Hafida kenan. Assalamu alaikum jama'a, 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin dangi da suke nan wurin, ina yi wa kowa barka da zuwa. Hakika yau ina cike da farin ciki da Allah ya nuna min yau ranar zagayowar ranar haihuwata a cikin ƙoshin lafiya. Ina gode wa Allah, alhamdulillah. Haka ya zama dole in yi amfani da wannan dama wajen gode wa bangona abincin gida, gatana, jigona, tinkahona, wato ubana Alhaji Bulama. Jama'a, a yau ina so ku zama shaida domin zan warware wa mahaifina wani abun da ya shige mishi duhu, ko kuma in ce babban zalunci wanda aka yi masa. Na san dai kowa ya san Hajiya Badi'a, wato tsohuwar matar mahaifina. Sai dai abin da ba ku sani ba shine Hajiya Badi'a ba kowa bace illa makira azzaluma. Kuma ina da hujjar da zan tabbatar muku wannan abin da nake faɗa. Ta daɗe tana cutar mahaifina. Ta yi mishi yaudara kala-kala, amma a yau ina so a gaban dukkan wa'annan jama'a ina so zan bayyana muku kowace ce Hajiya Badi'a. Babban abin da ta yi shine ƙaryen da ta yi masa yayin aurensu. Ta sanar da mahaifina cewa bata taɓa aure ba, ita budurwa ce. Ina so in sanar da mutanen da suke nan gurin cewa Hajiya Badi'a ta taɓa aure kafin ta aure mahaifina. Wato Hajiya Badi'a mahaifina ya aure ta ne a matsayin bazawara, ba wai budurwa ba. Kowa ya kwantar da hankalin shi, ina da hujjar da zan tabbatar da abin da nake faɗa. A tare da ni akwai tsohon mijinta. Bismillah. Ina so ka sanar da mahaifina da duk jama'ar da suke nan gurin gaskiyar abin da ka sani. Assalamu alaikum. Da gaske ne tsohuwar matata ce wadda muka yi aure kuma muka rabu da ita. Na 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 na, na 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 na, komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Gaskiyar magana kenan, ita bazawara ce ba budurwa ba ce. Ta yaudari Alhaji Bulama ne kawai, ta aure shi a matsayin budurwa, amma ita ba budurwa ba ce, bazawara.